Assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi Aditya Roy Kapoor, jarumin da ya fito a fim din Ashiki. Sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumin. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Ƙwararren jarumi kuma fitacce a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, an haife shi 16 ga watan Nuwamba 1985 wanda ya daidai da shekara 36, kuma an haife shi a cikin Mumbai da ke India. Sannan jarumi Aditya Roy Kapoor ɗinsa na farko shine London Dreams wanda ya fitar shekara ta 2009, amma fim ɗin bai zama mega hit ba, amma kuma yayi nasara kwarai da gaske a fim ɗin Ashiki 2 wanda ya fitar 2013, kuma yayi nasara a fim ɗinsa mai suna Hey Jani Hey Diwani. Sannan akwai fim ɗinsa mai suna Malang da kuma Lido, sun samu nasarar karɓuwa kwarai da gaske. Ita kuma mahaifiyarsa mai suna Salam Roy Kapoor, ita kuma tsohuwar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma ita ce malamar ruwa kwarai da gaske, kuma ta kware wajen shirya fina-finai kwarai da gaske, kuma tana gabatar da aikinta cikin nutsuwa kwarai da gaske, kuma ta haifi 'ya'yanta kamar su Aditya Roy Kapoor da kuma Siddharth Roy Kapoor, sannan akwai kuma Kunal Roy Kapoor. Shi kuma fim ɗin Ashiki za mu ga Rahul Jekar wani shahararren mawaƙi ne, kuma ya kamu da son wata mai suna Arohi mai waka a mashaya, kuma yana taimaka mata domin ta cimma burinta na zama shahararren mawaƙiya, amma nasa gazawar ne kawo cikas ga makomarsa. Sannan wannan shiri ya samu mawaka kwarai da gaske, kuma waka ta farko ita ce Tun Bihu wanda mawaki Arjit Singh ya rera ta, kuma ta ɗauki mintuna 4 da sakan 22, sai kuma mawaki Ankit Tiwari shi kuma ya rera wakarsa mai suna Sunar Hahena, kuma wakar ta ɗauki mintuna 6 da sakan 30. Sannan akwai mawaki Arjit Singh ya ƙara rera wakarsa mai suna Chahome Yana. Sannan akwai mawaki Mustapha Zaid shi kuma ya ƙara rera wakarsa mai suna Volatina, wakar ta ɗauki mintuna 4 da sakan 1. Sannan akwai mawaki mai suna Shreya Ghoshal wanda ta rera wakar mai suna Sunar Hahena, kuma wakar ta ɗauki mintuna 5 da sakan 15 da dai sauransu. Sannan yana shirye-shiryen zai sakar muku sabon fim ɗinsa mai suna Equivalent 2 wanda aka shirya shi a India, kuma Mohit Sori ne ya bada umarni, kuma Balaji Motion Pictures ne da T-Series suka shirya shi, kuma jarumi Aditya Roy Kapoor zai taka rawa tare da jaruma Disha Patani da kuma jaruma Tara Striya, da kuma fim ɗin na soyayya ne kwarai da gaske. Kuma fim ɗin ya samu daɗaɗɗen waƙi wanda fitattun mawaƙan India suka rera, kuma waka ta farko ta fito ta hannun Ankit Tiwari mai taken Gulliya, wakar ta ɗauki mintuna 5 da sakan 41, sai kuma mawaƙi Muhammad Irfan wanda ya rera waƙarsa mai suna Banjara, sai kuma waƙar Arjit Singh shi kuma ya rera waƙarsa mai suna Homdan da dai sauransu, kuma wannan fim zai fita a shekara ta 2022. To kaɗan daga cikin tarihin jarumi Aditya Roy Kapoor, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Aditya Roy Kapoor. Sunanta Salam Roy Kapoor. Na farko akwai fim ɗin Ashiki wanda ya fita 2013 wanda suka taka rawa tare da jaruma Shraddha Kapoor, sai kuma fim ɗin Balang wanda ya fita 2022, sai kuma akwai fim ɗin OK Janu wanda ya fita 2017, sannan akwai Lido, sannan akwai Action Reply shi kuma ya fita 2010 da dai sauransu. Sunanta ST Xavier College Mumbai. Na farko akwai jarumi Aditya Roy Kapoor wanda ya fito a Rahul Jekar,
sai kuma jaruma Shida da Kapoor wanda ta fito a Arohi Kesha, sai kuma jarumi Mahesh Bhatt wanda ya fito a Rahul of Father, sai kuma jarumi Shahad Rahadwar kuma ya fito a Bibika da dai sauransu. Ya samu nasarar karɓuwa kwarai da gaske, ya samu nasara a kasuwancin box office duk da cewa ya fito da sababbin jarumai, kuma ya ɗaya daga cikin fina-finan Bollywood da suka sami kuɗi sama da rufi 1.509 a duk duniya kuma a cikin makonni 4, kuma ya samu nasarar karɓuwa kwarai da gaske. Na farko akwai IFFI Award Best Supporting Actor 2014 wanda ya dauka a fim din Head One. Sannan na biyu akwai Big Samus Entertainment in a Romantic wanda aka dauka 2013 a fim din Ashiki da dai sauransu. To, a nan baka karshen wannan shiri namu inda kuji tarihin jarumi Aditya Roy Kapoor. Jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki daya, kuma jarumi ne wanda ya kware wajen iya fina-finai na soyayya kware da gaske. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya tura da tambayoyinku akan jarumanku ta hanyar wannan namba. Kuma mun gode, mun bar ku lafiya.